Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ta'ala muke roƙo ya ƙarfafa musulunci da musulmai a duk inda suke. Amincin Allah a gare ku masu sauraron mu. Sabuwar masifar da aka tunkaro ta kan al'ummar musulmai. Dan uwa, ka tsaya ka saurara ka kalla bidiyon nan da kyau don ka kubutar da kanka da 'yan uwanka da ma 'yan uwa musulmai gaba ɗaya. Now this is what is going on. Wani malamin da jiya dai wato shi ya fito ni da shi mun kai magana. Ya nuna min ga yanda tarkon ya kama shi. Ya ce wato Munira maza ne wato za su turo maka mace. Jama'a lesson ku je nan za a turo maka mace ne. Na farko wato za ta kira ka ne ta ce ma wai ita tana aikin karuwanci ne, karuwanci take yi fi sabilillah. Amma ta ji wato wa'azin musulmai kan radio station saboda shi tana son wato ta bo wannan aikin karuwanci ta komo cikin addinin musulunci. Jama'a saboda shi nace wato tarko ne makiyan Allah wa ta'ala wato su sun kai wannan tarko zuwa ga mazan musulmai saboda sun san cewa musulmai mun san kunya kuma muna da kunya. Saboda shi suka kin kuma wannan abu zuwa gare mu. Saboda shi watan za ta kira ka ne ta yi wannan magana cewa tana son watan ta koma cikin addinin musulunci. Kai da kanka you be surprised ka tambaye ta ina ta samu number ka, za ta ce maka wani ya bata number cewa ta kira ka. Saboda shi as za ku kuna fira ya ce ga yanda ya nuna min cewa ga yanda aka yi har tarkon ya kama shi. Ya ce yadda ta koro min haka sanyi da tana fira saboda ta riga ta ce min tana son ta bar wannan karuwanci, tana son ta kuma cikin addinin musulunci, dole sai ina bata attention wato ina sauraron ta. Yace kowane rana sai ta kira wato da safe da rana da dare wato calls ta dai na zuwa kullum. Sai yazo ya zama wato muna free ina mata wa'azi. Yace ya zo ya kawo wani lokaci sai naga cewa idan ina zo ne sai naga ta sani mini wani abu inda naje na bude sai naga video kuma na sarracin ta. Yace wurin nan na share video da sauri sai na suke mata audio cewa in ta kara sai mini wannan abu haka na block ta ni da ita ya kare. Yace sai ta bani hankuri cewa don Allah ta riga ta nuna min ga abin da take cikin wato tunda halin da take cikin kenan ita karuwanci take yi, amma tana son wato in convince ta yanda za a yi wato ta bar wannan ta kuma cikin addinin musulunci saboda shi in yi hankuri. Yace wurin naga cewa yariya wato kamar tana shawo hankali na. Yace duk da wannan ba ta bari ba idan ina zo ina yi in ga wato video na sarraci ta sai in share. Har yazo ya kai lokacin da idan naga video sarracin ba na sharewa sai in boye video cikin phone na ina kallo wani bi. Yace ni da ita mun fara wannan sai yazo ya kai lokacin da ta ce mini don Allah kullum wato ni da ita dai muna fira ne, ban taba ganin ta ba, ita ma ba ta taba gani na ba, saboda shi don Allah mu yi video call. Yace da haka muka fara video call. Saboda shi sai naga cewa yanzu video call yayi yawa, idan kuma ta kira cikin video call muna fira sai ta fara tana tubewa. Yace tun na fara daka mata sawa har naga cewa ya kai lokacin da idan tana wannan bana iya daka mata sawa, sai na lura cewa kamar tana shawo hankali na. Yace muna cikin wannan sai nazo wato idan naga cewa tana video call sai in shiru ina kallon ta tana tubewa. Yace to akwai ranar da wato na samu baki sun zo wuri na sai naga cewa tana call na saboda shi na riga na san ta, na riga na san abin da take cikin, saboda shi inda naga call sai in cut call har bakin suka wuce. So inda bakin suka wuce sai in test da na nuna mata cewa na samu baki ne amma sun wuce kuma mata na nan. Sai ita ta bani message cewa in shiga kusfa, if mata na nan sai na shiga kusfa da phone na jingina phone wato inda na shiga kusfa sai ta call na video call sai ta fara ta cire jikinta duka naked wato tana call da ni. Sai tana nuna min cewa a me yasa wato kullum idan muna call ita take nuna min sarranci ta wato ni bana so nuna mata sarranci na me nake ga. Yace Munira ban san yanda aka yi wato na tube na yi wannan abu da ita ba, ban sani ba. Daga dai wato ta fara tutubi tana wasu ababa na jan hankali sai ni ma na fara na tube nima na idan ta ce in yi kaza sai in yi wato ita ke bani instruction yi kaza sai in yi kaza sai in. Ashe wannan time duka tana screen recording shi. Ta ce Munira saboda shi muna cikin video call sai naga cewa calling ya cut. To da calling ya cut idan ni na kira sai ta cut calling. Yace wurin sai tsoro ya kama saboda na san cewa tun da na santa idan ni da ita ma na fira kan phone in calling ya cut ita ke saurin kirana, amma ya za a yi yau wato
kuma yau ne ranar da na tube na ni da ita muka yi wannan abu. To gashi yau idan ina call ba ta pick. Yace wurin nan sai naga cewa different number ya send mini wani abu kan WhatsApp. Yace sai na dai bude da na shiga cikin gashi abinda muka nayi yanzu nan naga kaman ga video, ma'ana lokacin da yake yi tana screen recording shi from head to toe, from kafan wato from kan shi zuwa kasan kafan shi ta record komai. Yace wurin sai phone ya fita hannuna ya fadi. Yace wurin nan da nan ina zufa. Nace me kenan zan gani? Yace wurin na naga call ya zo, normal call. Yace sai na pick call. Na pick call, namiji ya doki call. Yana ce wato abinda nake cikin kenan. Na ga wannan number da ya kira ni. In yi kokari in send 3000 Ghana cedis, ma'ana old currency 30 million kenan. Idan ban send wannan kudi ba, wato zai wasar da wannan video kan social media, wato abinda muke cikin kenan. Yace Munira wannan rana ban iya na kwana ba har gari ya waye. Yace da garin Allah ya waye sai wato dan uwana malami ne, wato ni da shi dai mun fi wato jini guda ma. Yace ni da shi mun shaku sosai, wani sirrin shi ne yana gaya min ina gaya mai. Yace saboda shi sai na koro mishi ga abin da ke tafiya, ni kawai ba zan iya wato in handle wannan abu ba, ina neman shawaran shi. Yace wurin yace mini dan me yasa nayi wannan abu, nayi mistake. Amma jama'a, you know what, bana blame shi too much. Mace ce and mace za ta iya wato ta barin ta halaka da namiji, condemn inde bangaren wannan abu ne. Wani namiji bai fi karfin wannan tarko ba, I'm telling you. Yace saboda shi sai abokin shi wato malamin ke nuna mishi cewa ni ma da same thing ya happen ga wato almajiri na wanda na koya mai karatu, shi ma ya kawo wannan kara shekaran jiya. And jama'a, not even wannan alone, tun last week nake samun wannan victims, mutane na kawo mini wannan labari. To ƴan uwa, ayi mana hakuri, ya abin da ya shigo hannun mu kenan, amma insha Allah da ya sauka gare mu za mu sake muku shi gaba daya. Allah ta'ala muke roko ya ƙara tsare mu, ya kare mu, ya kare musulunci da musulmai a faɗin duniya gaba daya.